maji roƙon gazance rabana tashe ni in je ai ba in ga mafi mazaje kwaljini ga kyau da saje da shirya ba da famfara ba zan gabatar da gaisuwa ta gunsa mafi bicin halitta annabi Muhammadu in gaya masa el bukata ke garan da ta tsananta da bai taɓa ƙyala mai kira ba an kira shi kira garan ya fitilar haske dubbai sabulun wankan zinubai ya tafar kin iske rabbi ya jirgin bidda bai haɗan ba Mustapha na zo gare ka na taho in ci arzikinka ka ji ku kana gare ka annabi Muhammadu mai uban ɗaki kamar ka ba zai kunya a lahira ba na taho gaishe ka zaɓaɓɓe isasshe annabi Muhammadu kakka bar ɗan ya bashe ni don haka ko da yaushe na tuna ka ba zan baƙin ciki ba